sabon layi ne a cikin labai, zan kira ka idan bukata ta taso. Jami'i na musamman ya zo ya san an biya miliyan 5 a asibiti. A halin yanzu an dakatar da kai a wajen aiki. An ba da sanarwar a kamo ka. Yau hukumar da ka ɗauka a matsayin rayuwarka ita ta ɗauki ka a matsayin maki. Wani irin abu ne wannan? Makirci ne. Yayin da maki ya gaza fuskantar ka gaba da gaba, makirci ne makaminsa. Yalla bai waye makiyin naka. Hatta inuwar mai gaskiya kan iya zamawa makiyinsa. Maki kan shigo rayuwarka ta kowace siga. Nawa ya shigo rayuwa ta a sigar mace. Na gode. Wannan yarinyar wace ce labai? Ban sani ba. Amma makiyin nawa tarko yayi min da ita. Ha? Da gaske ne na cece ta. Amma batun wani shiriram ƙarya ne. Gaskiya ne na kai ta gidanmu. Amma batun ita ya ce ga Mahendra Barma ƙarya ne. Gaskiya ne na shirya kwamushe. Amma batun na kwamushe Samyukta ƙarya ne. Yanzu so yake mai da ƙaryarsa ta zamo gaskiya. Dama asali wannan shiryayyen kwamushe ne. Da irin wannan shiryewa ke neman ganin bayan ka haka ya labai. Kafin mu san wane ne dole sai mun samu waccan yarinyar. Bayan haka sai mun gano wanda ya kira da boyayyar lamba. Ina ga zamu iya gano wannan idan muka shiga ɗakin iko. Amma ta yaya zamu sai ina yarinyar take? Ka san suwa ya kasa sambada? Mutanen Jalari Fiyar Joti ka daka ba. Jalari Fiyar Joti. Idan muka kama shi, zamu iya gano wace ce yarinyar. Tunda har ta samu kaina ta wannan wasan kwaikwayon, su ma ta yiwu da wasan kwaikwayon ta janyo su. Ha?